idan wannan abu ba a kawo ƙarshen kuma kamar yadda muka ji a wannan taro mutane sun zama sinima irin ƙarshen abin da suka nuna shi ne dalilan da ya sa fulani suke yin wannan kuma yadda za a samu matsala ina ganin aka amfani da shi lalle za a kawo ƙarshen wannan fulani na farko shi ne babu da yin dan ka ce ma wai da an zalunce ka ne mafi yancin fulani su kama ana sacewa na biyu kuma shi ne duk wani wani lafiya hankali a bada goyon baya don ya samu hawa kan wannan mutum da a kawo ƙarshen wannan duk da naku ya hau wanda ke jin kuma ganin saurare karfafa shi kunya a samu ya hau na kan gwamnati kuma da matsaloli da yake aka kawo mata shi su fulani don a samu alawa su kuma matasa da kira za ta yi da su matasa babban kira zai yi ga matasan fulani haɗa kai a matsayin su yi amfani da wannan dama wanda daga cikin ubansu zai hau kan mulki tabbatar da cewa sun fi karɓar wannan gwamnati shekarar ta bakwai kenan tana da takwas duk wani basira har da gari wanda ya kawo ka gwamna Kaduna ko ba a so insha Allah